Don samun zafafan labarai ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna a bidiyon alamar liking. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yau ne za ku ji mu ɗauke da wani sabon labarin inda za ku ji cewar hukumar UN ta dakatar da ma'aikatanta biyu akan bidiyon lalatarsu da ya bazu. To mai sauraro, don jin cikakken wannan labarin kasance da tashar Hausa Giant TV ta hanyar danna subscribe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da dakatar da ma'aikatanta biyu da ke cikin bidiyon batsa a ƙasar Isra'ila, jaridar Daily Trust ta wallafa. Mai magana da yawun sakataren majalisar, Stephen Dujarric, ya bayyana hakan ga manema labarai a New York a ranar Alhamis. Dujarric ya ce an gano ma'aikatan kuma an dakatar da su ba tare da biyan albashi ba har zuwa lokacin da za a kammala binciken zargin da ake masu. Wani bidiyo ya karaɗe kafafen sada zumuntar zamani a makon da ya gabata wanda ke nuna namiji da mace a mazaunin motar majalisar suna jami'an Tel Aviv. A ranar Juma'a, Dujarric ya sanar da manema labarai cewa majalisar ta yi matuƙar firgita kuma ta damu da bidiyon, don haka ta fara bincike a kai. Ya tabbatar da cewa an naɗi bidiyon ne a wajen motar kuma akwai ma'aikatan majalisar ne na Trade Supervision Organization UNTSO wacce ke da headquarter a birnin Kudus. Gajeren bidiyon ya bayyana wata mace farar fata sanye da jan riga mai launin ja a cikin farar motar ƙirar SUV ɗauke da tambarin Majalisar Ɗinkin Duniya. UN ta dakatar da ma'aikatanta biyu akan bidiyon lalatarsu da ya bazu hotuna daga The Nation Social's Twitter. A tare da su a motar akwai direba da kuma wani mutum mai saiko da ke zaune a mazaunin fasinja a gaba. Rahoton masu yada labarai ya nuna cewa an naɗi bidiyon a titin Hayarokon da ke Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce ofishin bincike na cikin gidan majalisar ke gudanar da binciken. Ya ce an gano ma'aikatan biyu na majalisar da ke cikin abin hawan Tel Aviv wanda ake rashin da'a a ciki sakamakon zargin da ake masu na take dokar da'a a matsayinsu na ma'aikatanmu. An dakatar da su babu biyan albashi. Wannan dakatarwa za ta yi tasiri ne har sai an kammala bincike akan abin da ake zargin su a kai. Za a ci gaba da bincike har zuwa kammalarsa kafin mu sanar da halin da ake ciki, ya ce.